I woke up early morning, traveling to the village to go farm. Da munan fara dai kan ba abu da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Nan haya ƙauye ne da ni da ma'aikata za mu je gona. Yabanya, iya yabanya. Kai, to be a man is not easy. Akwai wahala aikin gona amma akwai daɗi in an gama. Mu a yankin nan muna zaune da hilanin mu lafiya. Ba tashi hankali ba tashi tashina. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya da wamame. Amma dai bana amfani yayi kyau kam. Allah ya sa yawan rai aka yi mawa. Malam kaga yabanya yar take da kyau. Na mana a dawo lafiya. Assalamu alaikum. Hassan duko? Daɗi wannan mu sai haga wani ya kalle shi. Ya kalle shi sosai. Na mana sai Allah ya kai mu. Ina ɗora shi a YouTube za a ga ana biyan mu kuɗaɗe. Na'am? Ba. Har yanzu akwai wuta. Tun da safe tun da muka taho gida akwai. Yi mana. To kaga dai babu. In dai zaka zaɓi Tinubu ka zo gida. Saboda me? Ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu wallahi. To ba za mu baka taki ba. Saboda Bola Tinubu zaka saboda taki ya ka baka san Bola Tinubu. Zai kawo komi da komi wa. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya. A yi haƙuri ya samu koda ɗaya. Bolan. Kai kwanciya ka a gida ba za ka zo zaɓe ba? To, Allah dai ya zaɓo mana alheri. Allah ya zaɓo mana alheri. Ina ruwanka da hanya? Ta me? Don asuba wani gama ana nan kuma. To kai tun asuba kana nan baka ci abinci ba? Ina haye ci. Duka mu nan ba wanda ya ce daga mu duka ukun ma. Kai ma bai karya ba. Tai, kafana. Kaga yabanya iya yabanya laji.
gunguro shi ba zai tashi ba. Gunguro shi ba zai tashi ba. Gun cire giyan kawai. Dadi waɗancan taki za su zuba koko ba gona daban-daban ce. Sai da gurin yayi banya sosai almajid. A ni gona dai. Ya baka iya cirewa bane. Ya ba ka cire giye tun to me kai ka kai haka sa giye ka cire